Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya kashi na 26. Hajiya Aina ta raɗa mata ta yi addu'a shiga gida ba tare ta dago ba ta yi suka shiga da ita hannun falo. Hajiya ta ji hannun Ziyada har ɗakin Mairo. Hajiya Aina sabon da take da ido me ke faruwa ne ta kasa gane komai. Da alamu kuma Hajiya ta bata san ko me ke faruwa ba. Kuma me za ta ji daga bakin Alhaji Abba inda koma gida. Hajiya ta ce Hajiya Aina ba za ta ki ga gidan amarya ko? Ta ce haba ana kamar mai gidan yana nan ma da mu ga gidan amarya da kyau daga baya suka murmusa suka matsiya da sallama suka fita tana jin fitar su ta fashe da kuka a cikin mayafinta sai da ta ji kanta na neman fashewa ta hakura ta janye mayafinta gaban ta ya faɗi da irin ta ya sauka akan ɗakin da take ciki canzawa kayan ɗakin ba zai sa ta manta ɗakin mahaifiyarta ba da sauri ta duro daga kan sabon gadon ta yi hanyar fita kan da ya kwance da ta tabbata a inda take ta dinga bin ko ina da ido gidanmu ne nan mijinta ya sai gidansu me ke faruwa gidan mahaifinta ne zai zama gidan aurenta don cin fuska aka kawo ta ɗakin mahaifiyarta a matsayin ɗakin aurenta? Anya ya san wannan gidansu ne? Ai ba ta taɓa kawo shi gidan ba, bai taɓa zuwa gidan ba, amma ya aka yi haka. Daman siya miji shi suka saida ma gidan? Me ke shirin faruwa ne? Shin wannan arashi ne aka yi? Tambayoyi da yawa akan ta wanda mijinta kaɗai ne zai iya bata amsar su. Da ƙarfi ta ce Zaid. Hajiya ta tana rabuwa da Hajiya Aina ta kira Alhaji Ado ta ce mishi sun kai amarya yanzu za ta je airport ta wuce Abuja. Shi ma sanar da ita zai biya Bauchi insha Allah gobe zai dawo Abuja. Sama wa juna fatan alkhairi kafin suka katse wayar. An ta ta nufi gidan Alhaji Abba na yanzu don ta sanar da shi an kai ziyara gidanta kuma ta dauko mota da ta bari a gidan da za su kai amarya. Ko da isa ba ta son hayaniyar sai ta kira shi a waya ta ce tana waje. Ba ɗau lokaci ba sai gashi ya fito da murmushi. Bayan sun gaisa ya tambaye ta Ziyada. Ta ce tana can lafiya gida yayi kyau. Kuma abin mamaki gidan da kuka tashi nan ne gidan. Dadi ya jin kafin ya ce ikon Allah. Ila Alhaji labaran Zaidin ya sayan mu da gidan. Dan Zaid din bai san mu da gidan ba. An ta ce ni ma dai nayi mamaki. Dadi ya ce amma ba wani abu bane. Allah ya ba su zaman lafiya duk ɗaya ne. Ba zan da gaya wannan mahaukaciyar ba dan tana iya zuwa ta roƙe shi ya ba mu gidan. Hajiya Aina ta dariya ta ce la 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 Alhaji babu ruwa na wallahi. Dadi ya murmusa yana jin kansa wasai. Tun jiya yake jin sa kamar an zare mai wani haki daga kafa. Yace nagode kwarai Hajiya Aina. Kin tabbata masoyiyata. Tunda kin mai da yara na kamar naki, ban da gida, ban da mota, ban da kuɗin aurenki. Da ina da koda biyu daga cikin jerin abubuwan nan ne, da na fito cikin sahun masu neman aurenki. Hajiya Aina ta rantsa ido, wani irin daɗi na shiga duk wani sassan jikinta. Abinda ta dade tana tsamayi kusan shekaru 20 tana so ta ji wannan magana daga bakin Alhaji Abba. Ta tabbata ko me Hajiya Mira ta yi mishi na mallaka ya fara kuncewa. Ta yi tsamayin kalaman kauna daga bakin shi. Akan shi ta kasa zaman gidan aure saboda san shi. Aure biyu ta kaso don Alhaji Abba ya aure ta. Ta sa mai fingilanta ta rufe ido, wai ita kunya. Dariya ya ce, zan yi kokari in ga na mallaki ko da biyu daga cikin abubuwan nan in zo in aure ki. Ta juya mishi ido. Ta ce idan na ara maka kuɗin aure na zaka aure ni? Ya ce a'a, ni da kaina zan yi aikin neman kuɗin da zan aure ki. Ke gimbiya ce, ba zan aure ki da kuɗin bashi ba. Ta ce ina iya ara maka kuɗin sadaki in ka samu ka biya ni. Gida kuma da amincewa ka saka banni a gidana. Abuna naka ne na sha gaya maka da dadewa. Kasa magana yayi murmusa, dai fito Abdulmajid daga gida. Dadi ya fito shi ya ce, zo kai an dinga gida ta gaji. Cikin ladabi ya ce to dadi. An ta ta kura mu dadi ido. Shi ma kallon ta yake yi, har Majid ya ji kunya kallon da suke wurga ma junansu. Da an gani an san na so ne. A ran shi ya ce, ai in mummy ta fito yanzu ai mun ban duka. Dukan suka bar kallon junansu, ta mika ma Abdulmajid ki suka shiga mota suka wuce. Dadi bai shiga gida ba sai da ya ga sun kule. A hanya ne an ta take sanar da Abdulmajid inda aka kai ziyada. Sosai ya jinjina maganar amma daga ƙarshe ya musu fatan alheri. Da ƙarfi ta sake kwala mai kira Zaid. Nan ma shiru ba amsa. Da baya take tafiya har ta cikar da ɗakin sanada, ta bude da ƙarfi, wayan baya nan. Kamar zarara ta nufi ɗakin Abdulmajid ta wangali, nan ma baya nan. Da gudu ta nufi ɗakin dadin su, ta banka da ƙarfi. Da ta sauke na nauyi ajiyar zuciya, ganin zai sanya cikin wasu farar riga da wando fari tirikwata. Yana zaune akan makikin gado yana latsa laptop ɗinsa. Ganin shi yasa ta ji sanyi, wani sabon so da ƙaunar shi ya shiga duk wani lungu da sako na jikinta. A daddafa ta ƙarasa ta hau kan gadon, ko kallo ɗaya bata samu yayi mata ba, ci gaba yi da harkar gaban shi. Ta kasa karanta yanayin da yake ciki. Me yasa yake yin haka? Ko gaje bikin jiba da suke shi ba. Yanda yake yin wayoyinsa cikin kwanciyar hankali ba tare da ya dogo ido ya kalle ta bane ya saka ta mamaki ainin. Kamar ba shi ba, kamar ba zaidin ta ba. Bakin ta na mata nauyi, da kyar ta samu ta juya harshen ta. My forever. Yanda ka san ba da shi take yi ba, yi banza da ita. A ran ta ce ko da bai ji ba, ta sake kiran shi da Zaid. Nan ma shiru yi mata. Wannan shine hakuri da dadin da yake ce mata ta yi. Wannan shine kawar da kai din da ake mata magana akai. Tun ba a je ko ina ba, dama haka maza suke da sun yi aure. Ba haka yake da ba. Kamar ba wannan Zaid din nata ba mai nuna mata soyayya da kulawa. Wanda ba ta taba so ba sai akan shi, wanda shine ya koya mata yanda za ta so shi. Duk ya rikide ya canza. Ba ta so ta yi tunanin wani mummunan abu a game da shi. Ba ta son ta yi tunanin canjin nan da wata manufa. Ba ta so ta yi tunanin komai. Gara ta yi ta mai uzuri. Da sauri zuciyarta ta ce, ko dai yana da aljanu.
Dan share tun da yake yi ta tabbata bayan kansa bane. Ko dai canjin yanayi ne. Ai ana haka. Wani lokacin ka ji baka son yi ma kowa magana. Ko ila hakan ne. Bari ta bashi lokaci ko an jima zai dawo daidai. Mikewa ta za ta bar ɗakin ta tsinkaya muryarsa a sama. Ina wayarki? Da sauri ta ce tana ɗaki. Muryarsa cike da umarni ya ce ɗauko. Da sauri ta fita ɗaki ta shiga ta buɗe jakarta ta ɗauko wayar. Kuma wata ɗakin da ta bar zai ta miƙa mishi waya. Amsa da ƙarfi kamar ya fusge. Ta kalle shi da sauri. A gaban idan da ya kashe waya ya jefa ta cikin aljihunsa ya cigaba da latsa wayarsa da laptop. Gaban ta ya faɗi. Me hakan ke nufi? Me zarke nufi? Me yake yi haka? Har tsawon wani lokaci za ta cigaba da yi mishi uzuri. Bakinta na rawa ta ce, me yasa ka kashe min waya? Me yasa ka kawo ni gidan nan? Shin baka san gidanmu bane nan? Zai dai fashe da wata iriyar dariya daga ji ka san cewa ba ta lafiya bace. Shine abin da baki sani ba. Wannan gidana ne. Dama can gidana ne. Ta ja baya tana kallon shi. A iya sanin ta san wannan gidansu ne. Shi yasa suka sayar da gidansu na Abuja suka dawo Kano. Yana nufin da ya siya ne gidan ya zama nashi? Ita yanzu ba ma wannan ba. Ma'aurata ne su burinta ya cika. Ta aure masoyinta abin santa. Bai kamata su fara da haka ba. Ta sassautar da murya ta ce, "My forever, me ya faru ne? Kana jin yunwa in dafa maka abinci?" Sai da ya zaro ido ya ce, "Abinci? Abincin ɗiyar Hajiya Mairo? Allah tsare ni da cin abincin mahaifinta. Na san ko an saka miki maganin da zaki saka min in ci in mutu ko gaji dukiyata? A'a, ki bar shi na gode." Yanzu abin kuma ya fara ba Ziya da tsoro. Tsoro falranta. Ta zaro ido kanta na juya maganganun shi. Jikinta yayi sanyi. Ta ce, "Haba my forever, wani irin magana ce haka? Ta yaya zan saka maka magani ka mutu? Ya za in kashe mijina? Dan Allah ka bar irin wannan tunanin." Ta ƙare shi cikin sanyin jiki tare da kamo hannunsa, kamar wuta ta taɓa shi saurin janye hannunsa tare da miƙewa. Kake sake tunkaro ni, kake sake gigin taɓa ni. Jinin Hajiya Mairo najasa ne, ke najasa ce. In kuma sha'awar da kika kwaso yake son a rage miki, ina da yara Kiristan, sai in ɗauko su zo su biya miki buƙatarki. Bai ƙarshe magana shi ba ta sa hannu ta kwashe shi da mari. Abin da ta yanzu ya harbi tunaninta, mari shi ta yi, marin mijin da ta yi. Kawai sai da fashe da kuka. Dan Allah ka yi haƙuri ban san na yi ba. Bai tanga mata ba ya hau kan gado da murmushi a fuskar shi, duk sai ta ji ta sha jinin jikinta. Rarrafawa ta kan gadon ta ce, "Ka min magana, ka yafe min. In ba za ka iya ba karama ga fuskata nan karama." Banza ya ta dauko shi ta mukulli ya sa aljihu. Fita yi daga ɗakin ta bi shi da sauri gurgudu. A tsakar gida ya kwala wasu lakira. Daga ɗakin mai gari wani ya fito sanye da kaya uniform. Ya ce kar wanda ya sake ya shigo min gida. Kar kuma wanda ya sake ya fita min daga gida. Kana ji na? Jiki na rawa ya ce, "Eh oga, na gane." Zai dai kalle shi sama da ƙasa ya ce, "Wannan Amira ta zo abige ka za ta yi ta shigo." Ya latso idi a waya, ringin ɗaya ya ɗauka. Ka je police headquarter ka ce na ce ina son tsaro a gida. Da fita zai amma ya fasa ya koma cikin gida. Ita ma ta bi shi. Wannan wace irin masifa ce? A ce ko kwana bata yi a gidanta ba amma ta fara haduwa da bacin rai. Kan kujera ya zauna ya kira gidan marayu na Kaduna yana waya. Tana zaune dan nesa da shi tana karanta halayyar shi. Komai nashi yayi ne, je inda yake magana cike da isa. Ta kasa gane me yake nufi da ita. Amma ai ta ji labarin yadda an waye ke rawar jiki akan amaransu. Ita me yasa na ta yi sha bamban? Suna zaune idi ya kira zai ce mishi ga police nan da civil defense. Kamar ta sani ta bayan shi da ta ga ya miƙe ya fita tsakar gida. Nan ta gara da sun kai 12 da uniform din tsaro. Duk suka shiga kwasar gaisuwa. Ya karba musu bai shiga ba su umarni kamar haka. Ban yadda a shigo min gida ban yadda na cike su fita ba. Ina nufin kowa yayi kar a bar shi shiga. Ina son a tsaurara da tsaro. A tare suka amsa da yassa. Nan da ke kira Armstrong, ringin ɗaya ya dauka. Gaimun bukin din jirgi zamu tafi Port Harcourt yanzu. Zai wuce ta shige ciki, da gudu ta bayan shi. Ta bi shi a daki inda yake hada na'urar shi cikin jaka. Baki na rawa ta ce Port Harcourt, can za mu? Ban sai ya kyale ta. Ta ce kai wutarcin manzon Allah ka yi min magana. Ya dago ya kalle ta. Sai magana kuma ya fasa. Dan Allah ka ce ba tafiya za ka yi ka bar ni a nan ba. Nan ma shiru ya mata. Ta ce ka ban wayata ina son na yi magana da yayana. Nan ma shiru. Da sauri ta ce dan girman Allah ka kai ni gida wurin momina. Ka kai ni wurin iyayena. Tsaki yayi a ƙarshe ma ya bincike da kashi mai kama da ta yan makaranta ya rata ya fita ya ban mata daki. A guje ta kwasa ta bi shi, a tsakiyar falo ta cin mishi, ta rungumo shi tare da fashewa da kuka. Jimi yana tsinta kanshi cikin kunan rai, bai san dalili ba. Kukanta ne ya sa shi kuka ko haushin da ta bashi. Sosai ta rungume shi, ta matse shi ta baya tana kuka, har hawayen na zuba akan farar rigar body hug din shi. Cikin kuka take cewa, "Me ya faru da mu? Me ya samu soyayyar mu? Me na maka? Me yasa kake min haka? A iya sani na ban yi maka wani abu ba. Abin da ne kawai shine soyayyar ka ban maka wani laifi ba. San ka kawai nake yi. Shin so dama laifi ne? Ina da kawarin soyayyar da gamin. Zai ƙarya in yace jikin shi bai mutu ba. Zai ƙarya in yace bai jin duk wani kalamanta." Murya dishi ya ce, "Ki sake ni." Ƙara matsa shi tana girgiza kanta a jikin shi tana cewa, "Ba zan sake ka ba sai ka gaya min me ya canja ka. Sai ka gaya min me ya faru. Sai ka gaya min me ya faru da mu." Da kira ta taro wani ƙarfin gwiwa ya daka mata tsawa ya ce, "Ziya, sake ni." Limshe da daidai su ko wasu hawaye masu ɗimi. Duk da tana cikin tashin hankali, wallahi ta ji kiran nan da ya mata da wani suna da ba wani mahaluki da ya taɓa kiranta da shi, Ziya. Sake kwanta ta yi a bayan shi ta ce, "A'a ba zan bar ka ba, ba zan taɓa barin ka ba." Shikenan ta gama kashe mai jiki, bai so ya yadda, amma tausayin ta ji karo na farko da tausayin wani abu ya ƙarshe shi.
Shirinka kar ka yadda ta rusa maka shiri, sashen zuciyar shi ya tursasa shi. Da ƙarfi ya bambare ta daga jikin shi ya sadda ita a ƙasa ya ce, "Kar ki sake taɓa ni, kina so ki san me canja ni? Zan gaya miki, ban taɓa son ki ba kuma zan taɓa son ki ba." Dariya mai haɗe da kuka take yi ta ce, "Ƙarya kake yi, ban yadda ba kuma zan yadda ba. Kana so na shi yasa ka saka aka yi bikin mu cikin ƙwararren lokaci. Ka matsa ka same ni shi yasa aka aura maka ni cikin kwana 2. Kana so na so mai yawa. Tabbas kana min matsanancin so." Zai girgiza kai irin na tausaya miki nan ya ce, "Lalle ki wawiya ce fiye da yadda nake tsammani. Wai ba kya ganewa ne? Ko da yake diyar maman ki ce ke, ba kwa ganewa. To bari in gaya miki, na aure ki ne dan na wulakanta ki, na tozarta ki. Na aure ki ne dan na dau fansa. Wanda a yanzu ina ganin da kyau. Na aure ki ne dan na kuntata miki da mahaifanki. Ki fara ganin wulakanci ba. Na kawo ki gidan da kuke takama naku ne a da. Wanda tun asali daman ba naku bane. Na kwaci abin da ya kasance mallaki na ne." Girgiza kanta take yi tana kuka ta ce, "Ƙarya ne, wallahi kana so na. Ka nuna min ingantaccen so ba zan yarda ba. In ma kana da wata matsala ne da mamana ni ban damu ba ku zauna ku tattauna ku shirya tsakaninku. Ku yafe mu juna amma kar ka min haka. Dan Allah kar ka min haka." Sai da yi fuskar tausayi ya ce, "Aho, Allah sarki matata. Ba kya san mijinki ya baki? Na taya ki murna, ba zan baki ba, amma za ki so mu rabu. Duk da ba zan raba da ke ba sai na tabbatar na muku taban da ba za ku taɓa mancewa da ni ba." Ya tsuguna ya ɗauke kashi ya fice daga fala, ita ko rushewa ta da wani irin kuka mai ratsa zuciya. A cikin mota ya zauna ya dinga soke ajiyar zuciya da ƙarfi, kanshi ya ɗau caji. In ran shi ya ɓace abu ɗaya kawai ki kwanta mai da hankali in ya shiga irin yanayin nan. Da sauri ya fita ya buɗe but. Akwatin Armstrong ya buɗe, gwangwanin giya sun kai 10. Daga gani masu tsada ne. Ya ɗauko ɗaya da ƙarfi ya buɗe murfin zai kafa kai ya sha. Sai da alƙawarin da kamin kenan. Ya rantse da Allah muryar baban shi ta dame ji a kunya kanshi da wata irin murya kamar fatalwa. Da sauri ya wurgar da giya hannun shi ya faɗa mota ya latsa hon. Aka buɗe mishi gate da sauri. Ya fice motar da ƙarfi ya fita daga gidan. Direban shi da Odili suka shiga wata mota suka ba bayan shi a guje. Sai dai kusan minti 50 yana zagaye garin Kano kafin ya samu ya dawo daidai. Daga bisani ya buga tsaki da ƙarfi. "Me hakan to?" Armstrong ya kira ya bashi umarnin ya wuce airport direct. Hawa wajen karfe 2 tana nan ya sha inda angon da ya batta. Zuciya tana tukukin zafi. Ba ta son yarda da duk wasu maganganun shi. Za ta ci gaba da neman uzuri har ya dawo gare ta. A yanda ta fahimci maganganun shi akwai wata ɓoyayyen zance tsakanin shi da iyayenta. A yanda yake yada mata habaici ta gane iyayenta sun taɓa mishi wani laifi. To me za su mishi? Zainab ba zai wuce tsarin ya miji ba. In kuma laifi suka mishi ko wani nashi me yasa za su yadda ya aure ta? Duk yadda ta so gano ƙullalliyar da ke ciki ta kasa. Su kaɗai za su gaya mata me ke faruwa. Da sauri ta tashi ta nufi ɗaki don kiran Mumi a waya. Tana son jin komai abubuwan da suka faru a baya kafin a haife ta. Tris ta tsaya da tana waya tana hannun Z ba kuma ta isa ta fita ba. Hawayenta sun ƙare karkaf. Ta faɗa toilet don yin alwala don ko azahar ba ta yi ba. A cikin jirgi Armstrong ya lura Z ya yi nisa cikin tunanin shi. Ya dan taɓo shi ya ce, "Lafiya kake?" Z dan yi tsaki ya ce, "Lafiya kalau." Ami ce, "Ko za ka so mu tattauna kan batun?" Z a fusace ce, "Mallar rufe min baki." Armstrong ya daga hannun shi sama ya ce, "Allah baka haƙuri." Na yi shiru. Duk yadda bai so ya tunanin ta ya kasa, kawai ɗauko FM bai sa a kunnen shi ya kura volume. Duk daidai ya manta da tunanin da zuciyar shi ke yi. Bayan kwana 2, Port Harcourt, ƙarfe 10 na safe. A daddafe kwana biyun nan, wani hali take ciki, me take yi? Ba wai dan ya damu fa, kar ma a yi zaton ya damu. Kamar an tsugule shi ya tashi a zaburi ya kira Amince, game da bukin ɗin jirgi zuwa Kano. Armstrong ya ce, "Me yasa?" A faɗace zai ce, "Gari ne min tambayoyi kamar bukin ɗin jirgi kamar yadda na gaya maka." Armstrong ya ce, "Shikenan oga." Ya kashe waya ya kira waya. Sun ya sake kiran shi ya ce, "Kai hakuri boss, babu jirgi mai tashi zuwa Kano yau." Ran zai da ɓaci ce, "Da gaske? To ka sa a kawo min private jet ɗina." Armstrong zai magana zai katse shi da cewa, "In ba za ka kai ni Kano ba zan nemi wanda zai kai ni." Cikin sanyin jiki Armstrong ya ce, "Shikenan oga." Armstrong ya kashe waya yana mamakin me ke damun Zaid. Duk ya sukurkuce lokaci guda ya zaburi na wasu abubuwa kamar wani taɓaɓɓe. Domin tunani ya iso gidan Zaid, direba ya kai su inda private jet ɗinsa yake. Kasancewa Armstrong ya iya tuka jet, shi ya tuka jet ɗin. A hanya Armstrong ke tambayar Zaid me yasa yake son komawa Kano da gaggawa. Zaid ce saboda ya ci gaba da kuntatawa Ziyada. In ba sa tare za ta fi sakewa ta fi walwala. Amma in yana nan za ta takura ta zama cikin kunci. Armstrong ya taɓe baki. Ya yi shiru da bakin shi don kai ya ci wani abu ya haye ya komai. Kano, ƙarfe 1 na rana. Abin duniya ya mai rashin koso kuma ya tsaya mata cak ta rasa me ke mata daɗi. Banda tunani kala-kala ba ta komai. Hankalinta na tashi a duk lokacin da ta kira wayar Ziyada ta ji ta a kashe. Tun auren Ziyada bata san inda aka kai ta ba. Ta yi tunanin duniya ta gano amma ta kasa. Ta gaji da kiran wayar Ziyada don ba ta shiga. Nan fa ta rinka surfa ma MTN zagi kala-kala. Tana kwashe masa albarka. Duk da haka bata daina gwada nan babba. Haka har cajin wayar ta ya ƙare kaf. Garin masifa da rawar jiki ta je ta ƙone caja sai da haƙi mai firgitarwa ya fito. Gefe ta koma ta rakuɓa tana huci. Abin duniya yana damunta. Ta tambayi dadi da Abdulmajid sun ce ba san inda gidan Ziyada yake ba. Duk da sun san ko ba daɗe ko ba jima sai ta san inda diyar take zaune.
Wata dabara ta faɗo mata ta je wajen dangin Oduduwa wato Hajiya Aina'u domin tabbas ta san inda take ita ta kai ta ɗakin miji. Da farko ta yi kimimi da shawarar amma sai ta tuna ba ta da wani tudun dafawa. Gwiwa a sanye ta dinga fuskar jiki har gidan Hajiya Aina. Ita wallahi bari dai ta gano gidan Ziyada sai ta ce mu Ziyada tana buƙatar mota. Dan abin kunya ne a ce tana sarkar gatan marayu amma tana hawa keke napep. Babu kunya ba tsoron Allah ta yi ma Hajiya Aina sallama a dakile. Da mamaki Hajiya Aina take kallanta, ba ta taɓa zaton Hajiya Mira ta san gidanta ba. Nan ta murtuke fuska ta amsa mata sallama ciki. Ina wuni ina gajiya. Hajiya Mira ta ce tana son su yi gama ta tafi gidan diyarta. Lau kawai Hajiya Aina ta ce sai ta cigaba da abin da take yi wato shan kankana. Ba ta yi mata ta yi ba banda danna waya da rashin dalili da soma. Dan haran da tana kishin Hajiya Aina. Hajiya Mira idan ranta yi dubu ya ɓaci amma sai ta danne saboda ita take neman taimako a wajenta. Murya tana rawa ta tambaya. Hajiya Aina ina Ziyada take? Ima ban sani ba. Hajiya Aina ta amsa mata a takaice. Kakalo murmushi mai da tai sanan ta ce, "Haba Hajiya, ki hakuri mana dan Allah ki faɗa min inda take. Wallahi ina son ganin ta ne." Ta ce kwana biyu kenan ina kiranta wayar ta a kashe. Dole nake shiga damuwa rashin ta ki gaya min please. Ita kam Aina halin ko in kula ta yi sai latsa take a na'urar Bature. Mira kam sai magiya take yi har sai da Hajiya Aina ta ce mata cikin izgili, "Je ki tsohon gidanku tana can." A zaton ta katsi Hajiya Aina ta mata, ta ce dan Allah ki gaya min tana ina. Ta ce haba Hajiya Miro, ya zaki zo kina min ihu akai? Na ce miki tana tsohon gidanku na GRE. Me yake so ki ji bayan nan? Dan Allah ki rabu da ni. Ban gane tsohon gidanmu ba, ta faɗa ido a ware gaban ta na bugun tara. Hajiya Aina ba ta ce mata cikanke ba, dan ta ba mu banza ajiyar ta. Sauri gurguru mumi ta fita daga gidan ta tare a daidaita sau ta ce akai ta GRE. Kuma tsakani da Allah ko kuɗin na fifin ba ta da shi in ta je ta bada. A cikin kwanaki biyun nan wanda ya san Ziyada in ya ganta ba zai gane ta ba cikin wannan yanayi. Duk ta rame ta je mi. Akwai abinci a gidan amma ba ta iya ci ko ta dafa. Ba ta bacci dan fargaba. Ta za ta kwana a gidan nan ita kadai. Ta sha kokarin guduwa marasa imanin nan ba sa barin ta fita. Ba hanyar guduwa. Hawayenta har sun kafe kukan ma ba ta yi. Ziyada ta koma abin tausayi. Tana kan da dumarta tana addu'a ta ji alamun an buɗe kofar falo. A guje ta kwasa ta fita falon. Ganin zai ta sanya cikin riga top da ta waje. Da wando jeans zai rufe kofa. A ce zuciya ta saki, a guje ta rugo gunshi ta rungume shi tare da fashewa da kuka. My forever, kar ka sake bari na ni kaɗai dan Allah. Bai san kukan nan. A'a, yana so. Ta cika bai yana jin daɗi. Hannu sai ya ture ta ya wuce ɗaki. Bin shi take a baya tana tambayar shi me za ta dafa mai. Ya shiga ɗaki ya buga mata kofa a fuska. Isa wata take da wuya ta ci karo da gidan makil da masu tsaro. Ta ce da mai nafif ɗin barin amso maka kuɗinka. Yake to Hajiya ki sauri. Ta wuce tana sababi. Ta so shiga aka dakatar da ita. Ta ce kai gafara cin matsa mai shiga. Wani ya ce ba a shiga Hajiya. Cike da masifa ta ce ban gane ba a shiga ba. Ya ce umarni daga uga ya ce ka aba kowa ya shiga. Hajiya Mira ta dara ta ce ni ai ba kowa ba ce ku buɗe ni sarkar shi ce. Matsayin uwarsa nake. Dan ya ce ku buɗe mata. Dan ya ce baka da hankali ne baka ji uga ya ce kar aba kowa ya shiga ba. Ko yanzu da zai shiga sai da ya ƙara jaddada mana. Suka ce haka ne. Mira ta ce kai ban san iskancin banza. Ku buɗe min da shiga ko wallahi na saka ya kore ku. Dan ya ce Hajiya da kin kira shi kin ce mai kina kofar gida. Nan faɗa da tana nan ba shi aida ta ji daɗi. Kuma nan ba Ziyada ba ta shiga. Ta ce wai ba caji, kai dai ka je ka ce mishi ga mamansa a waje. Suka ce to gwara haka. Shiga ɗayan ya dinga ƙwanƙwasa falo, zai da Ziyada a tare suka ƙarasa falon. Shi na tunanin waye yake ƙwanƙwasa mai ƙofa, ita kuma tana roƙon Allah ya sa ɗan gidansu ne. Ofisa ya ce sorry uga, ba kuwa kuka yi. Ya ce uban me na ce muku? Na ce ka ku bari kowa ya shigo ko? Ya ce ba wanda ya shigo. Dama ta ce mana maman mata ka ce kuma saragarka, shi ne na ce bari in sanar da kai. Ran zai ɓace ya ce ba ce muku ne kowa ya zo ka kuma shi shigo ba? Polis ya kalli Ziyada sai ta bashi tausayi ya ce, "Uga mahaifiyar mata ka ce fa." Cikin tsawa wanda ya tabbata Mira ta je ce, "Kuma uwar wace ce?" Jiki na rawa ya juya yana cewa, "Oke sa." Zai ne ga Ziyada na kuka da hawaye. Ya murmusa a ran shi ya ce, "Lokaci yayi zai ci mutuncin uwa a gaban diyarta." Ya juya gun mai tsaron ya ce, "Ko kuma kai, bata ta shigo." Ziyada ta daga tsallan murna tana farin ciki za ta ga uwarta. Zai ga murmushin gefen kuma doye. Buɗe mata aka yi ta sa ƙafa tana hararar su tana mita. Da kun san ni wace ce da ba ku hana ni shiga tun farko ba. Ba su ce mata komai ba, ta ji muryar mai nafef yana cewa, "Hajiya ki sauri da Allah." Daga hannu ta daga inda take ta ce, "Kar ka min ihu, yanzu zan aiko maka da kuɗinka." Ta shiga fuhu tana rabka sallama. Hafalo bata bar sallama ba, tana shiga ta ji an rungume ta. Ita ma sai ta rungume ta tana farin cikin jin ɗumin diyarta a jikinta. Tana faɗin Ziyada ta an zama mace. Kin yi gidan kanki. Wani abin Allah ma gidan ubanki aka kawo ki cikin rashin sani. Gidan aka ga mai ba mu abu mu kuma nema muku wani wurin zama. Kuka Ziyada ta fashe da shi tana sake rungume ta. Mumi ta ce ya isa Ziyada, ni ma na yi misin ɗinki. Da kyar ta samu ta ɓambare Ziyada daga jikinta. Kallo ɗaya ta mata ce, "Bura wannan." Ta zaro ido gami da faɗin, "Me yasa miki Ziyada? Ciwo kika yi?" Dan gudun murmushi dai ta ce, "A'a Mumi ba komai." Mira ta sake kallon ta sama da ƙasa ta ce, "To wannan ƙasusuwan wuyan na uban me?"
Kwana uku kawai kamar shekara uku? Kin ga yadda kika zabge kuwa kamar ana ɗiban ki ana miya da ke? Ba kya cin abinci ne? Ziyara ta fashe da kuka ta zo ta faɗa jikin Mero. Mero ta ja baya ta ce, ba kuka ba, me ya same ki? Ziyara na hawaye tana girgiza kai alamun ba komai. Mero ta ce, in baki gaya min damuwa ki ba wa za ki gaya mawa? Kina misin ɗin gida ko? Kin sa tunanin mu gaba kin hana kanki sukuni. To ai kowace mace dole ta bar gida. Ki kwantar da hankalinki. Gobe zan saya mijinki ya kawo miki su Musin da Zinatu. Yanzu dai je ki dauko min kuɗin na bar shi a waje. Ziyara ta girgiza kai ta ce, ai ban da kuɗi. Mummy ta wata 'yar dariya. Ba dai baki da kuɗi. Ki ce dai baki da canji. Waya je ki karɓo min a gurin mijinki. Ziyara na so ta ce wa Mummy ga zai nan fa zaune, amma Mummy sai sakin layi take. Kamar an ce mata me na kalli can. Mummy na kallon can cikin falo ta ga zai zaune kan kujera 3-seater ya dora kafa ɗaya kan ɗaya yana kallon su. Ulul ta cikin ta ya kada, haka kurum ta ji faɗuwar gaba. Kallon mijin Ziyara ta yi daga nesa sai ta gaya mata kama da wani kamar abbanta. Wayan cewa ta ya shakura, inda ta ƙara sagun shi tana ashe alajin yana nan. Zama za ta yi ya saurin dakatar da ita ta hanyar cewa dakata kake zauna min akan kujera. Mira ta yi saurin kallon shi ta ga fuskar shi cike da gargaɗi. Ziyara ta ƙaraso da sauri ta ce zo Mummy zo mu je ɗaki na. Sai da ya karfe ce haba Ziya. Ya za a yi za ta yi magana da sarkin ta kice ku zo ku shiga ɗaki. Hajiya Miro ai akwai magana da za mu yi ko? Mummy ta dara ba tare da damuwa da kiranta da Mira da yi ba. Ita ko Ziyara ta ji haushin rashin karar da zai mata. In bai iya kiranta da Mummy ai gwara ya ce mata Hajiya kawai banda sunanta. Mummy ta ce sosai ma akwai maganganun da nake so mi. Ya ce yawa Hajiya Miro faɗi matsalolin ki in magance miki su. Alhamdulillah to yan sakar gida. Ku ya kuri mu kwana ana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 27. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida ku ci wallahi kuma da ra'ayin ku tambaya cin gyara korafi ko yabawa. Haka zalika ku ci wata yami sharing a group ɗinku na Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.